cutan coronavirus ta zo ta mamaye duniya gaba ɗaya. Ya shugaba, me kake ganin zai zama fita a gare mu? Annabi Muhammadu kawai mu tafi a cikinsa. Ok, kana nufin wannan ita ce hanya? Me kake nufi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine kawai alƙiblar ba yawa. Malam Kabiru Dandogarai, ka ji abin da shugaba ya ce, kai kuma wa ka rike? Ana na rike kana jingina da kai Rasulallah ya akara da halki indallah. To me kake bukata kenan? Ka shigo lamarin nan namu dan matsayin ka Rasulallah ya akara da halki indallah. Malam Bashir dan Musa, ga mu a cikin ibtila'i. Kai in bala'i ya tashi, ya kake yi? Ina hango tsanani ko bakin ciki, ina fara salati sai na komo bege na kirarin daha. Allahu akbar. Malam Bashir Tashi, kai kuma me kace? Sai di Fadar bege, wa ka rike kai kuma? Saburi nake nema in gamo, ibada mani nake nema in gamo ga mai girma. Sallallahu alaihi wasallam. Kowa tsaya ga annabi Muhammadu ya ɗau babban bango mamman ka tsaya ga annabi Muhammadu. Kaɗan dakata za mu zo kanka. Kauna ta samun daɗa, kuma da makiyan samun na faɗa, kuma har kotu kuna zuwa, wanda zai samun nan zo abada ba shi ba yanci mutane.